wanda yake yin hakika shi yayi dace dan haka dole ne godiya in faranta raina na roƙa Allah alai sai gobe da malam wata ranar juma'a hakika ta kasance ranar maulidin nurul islam a takaice ana karatun maulidi ina farin ciki na misalin karfe 2 sai da dukkan jiki na zazzabi ya rufe ni ga kuma ciwon akai da sai ku da ce bara da je in hutawa raina abu ne fa kamar wasa sai da gari ya waye ya ji na kasa tashi ido na sai hawaye sun tare kafin da amis soke sai akai da malamai suka zo suna ta addu'a a guda suna limar ni da sauki gun bai isa da raina ni ba idan da sai in ce amin da kaina lafiya na roƙa ilimi na roƙa hikima na roƙa ilhama na roƙa taimako na roƙa rabda kai na roƙa gafara na roƙa Nigeria ba duka ne muka sada ba ko ina muka sada ba kin tafiya kan rayuwa cewa ya jama'a na ga masoya a gari da masu yabo da su kare ka wata samane shi da na yi yabo na kwamfiyo a cikin masu rabo a kaunar wanzan mashayaho a soyayya sai sharuwa mai sa da zo wanda zakinsa ya zarta da sukari a aljan da zai ba da labari ya ce masoyi cika alkawari can farfare na yin kurkare kalubu zai rika sha da kafu da dukkan wani mai dinka hari
Mazu sun yi